wasu gashi yau ya zo Niger. To mu roƙi Allah ya kare duka 'ya'yan Niger da musulmi na duniyar gaba ɗai. Wayo mu wai kanmu, to ina 'ya'yan Niger a ba mu goyon baya sosai gami da coronavirus. Turawa mata kama su, to bale mu 'ya'yan Niger. Wayo coronavirus bata bari ba mai yara. Wayo coronavirus ashe dalalan ciwo ce, kome muke mu zalli sahi yan uwa. Dangi ta lafiya kun ga jari ce, likitoci suna ta aikinsu domin ceton al'umma ne. Kusan rigakafin gashi musa tsafta sosai a gida ko lakol har guraren aikinmu. Mu wanke hannuwa sosai sannan mu liƙe hancinmu dan saboda coronavirus. Tsafta lafiya kenan, ba wushi da ke kuma kowa ne. Wayo coronavirus bata bari ba mai yara. Wayo coronavirus ashe ita lalan ciwo ce, komi ake a sanyo malumai dan waliyan Allah ne. Mu roƙi Allah sarki ya raba mu da coronavirus. Kun gani mai waka ne, ni dai ko dan abba, sannan ni dai ko dan mama. To ba don wani ba sai wuya ta kashe wani. Wai ni corona